gawakin Salisu Abubakar nake muku godiya. Wannan waje ta musamman ce na rera zuwa ga masoyi gwanin al'umma. Jalanjaja mai zuciya ta girma, Hashiru Banu zai ba gwanin al'umma. Mutunci da karamci gare ka ya zauna, mutum farai mai kyawawan dabi'a, aboki abin alfahari ga kowa, garkuwar yan uwa kai ne abin kallo. Hashiru Banu zai ba gwanin amana, kowa ya san ka ya san cewa kai mutum ne mai daraja. Canjaja Hashiru Banu zai ba gwanin al'umma mai zuciya ta mutunci. Canjaja Hashiru Banu zai ba, sunan ka yana tashi da girmamawa. Idan baci cika aiki da cika an kawari, a cikin al'umma Hashiru ne ke ɗaukar fitila. Mahaifin Uzaiba mai kyauta da tausayi, zuciyar safari ce ba ta da wani aibi. Duk inda ka ya mutane na farin ciki. Janin zaja aboki ne mai mutunta aminci, domin halayen ka masu kyau da daraja, shi ya samu kerera wannan wajaja ta farin ciki. Canjaja Hashiru Banu zai ba gwanin al'umma mai zuciya ta mutunci. Canjaja Hashiru Banu zai ba, sunan kaya na tashi da girmamawa. Girmama ba ta tarewa, akan Hashiru Banu Uzaiba muke gaisuwa. Ta ganjaga Allah ya tara madaukaka da kariya, ya sanya albarka a rayuwa da zuri'a. Wannan sabito ne da gaisuwa ta musamman, ta fito ne daga zuciya ta gaskiya, daga ni na ku Salisu Abubakar Danjaga. Nagode, nagode, nagode.